ba mu shi. Allah idan zai zama rahama ka bashi. Ba wata barazana da za a zo a ce mana wai karku yi Atiku zai sayar da Najeriya. Wancan bai sayar da Najeriya ba, tiriliyan nawa aka dora mana aka. Gwara shi wancan ya gaya mana ma sayar da mu zai. Mu tabbatar mun tashi an sayar, ko ba haka bane ba. Wannan an ce mana za a sayar da mu, ba ce za mu ba kuka aka za mu ci shinkafa naira nawa. Yanzu aka rufe kofar masallacin nan, shinkafa naira nawa. Yanzu aka rufe kofar masallacin nan, akwai wanda wallahi ka matsa mai a gidansa ba a karya ba. Ba a karya ba. Babu yadda za a yi. Talauci an kaka ba al'umma. Wai kuma a ce wai karku yi Atiku zai sayar da ya sayar har da mu gaba. Mu mun yadda a sayar da mu ma. Inda za a ba mu kudin mu ci abinci. Babban bala'in da yake damu mu kenan, ba shi bane ba.